yanzu muna haɗe nan da mu musulmi da kiristoci muna haɗe nan muna aikawa da murya ɗaya zuwa fadin shugaban ƙasa a dubi lafiyan ƙasar nan abubuwan da suke faruwa na kame mutane sai an biya kuɗi na aje gari a harbe mutane a kashe mutane a kori shanun mutane muna fatan gwamnatin tarayya domin ita take da sojoji ita take da 'yan sanda da mai da hankali akan wannan dama babban abin da yasa ake nada sarauta don ta zama inuwar tsiran kowane mara ƙarfi abin da za ta fara dubawa ita sarauta rayukan mutane na 'yan adam wato daga nan sai gabobinsu daga nan sai dukiyoyinsu daga nan sai mutuncinsu to daga nan sai iyalansu irin wannan ne don mu zama haka ba ba mu zaɓe su don mu zama abin tausayi irin wannan ba ya zama ana kashe mu ba mai kariya ana sai da mu kamar dabbobi ana yin abin da aka dama da mu alhali muna da gwamnatoci har guda uku a kanmu wannan abin kunya ne abin dariya ne abin kuka ne ya kamata gwamnatin tarayya mun gaya mata idon ta dama yana bude kullum tana bude tana jin duk abin da ake faɗa ƙasa an rufe ba a kawo komai daga waje to gonakin kuma da ake zuwa yi noma din mutane in ka wuta za a kashe ka yaushe za ka fita kai noma to saboda haka ya kamata an jawo ya faɗi kan mutane to su suka jawo abinsu da zunubansu to abubuwan da muke yi su suka jawo irin wannan kaɗan daga ciki yadda musulmi waɗansu daga ciki suke wulakantar da mutane suna ce musu ka dubi musulmi sai ya yi sallah kamar yadda kake yin sallah a ce sai ka ce masa kafiri don ba da suna ce masa kafiri ai kafiri baya jin ciwo don an ce masa kirista ko don an ce masa mai zafi ko an ce masa wani abu amma musulmi ya yi sallah ka ce masa kafiri kar a ci yankansa kar a bi shi sallah kai me ka faɗa ka zama musulmi me ka aikata ka zama musulmi to irin waɗannan abubuwa da suka fito a cikin Najeriya Allah ya baya son su yana ce man adali waliyan fagan azantu bil harb duk wanda ya gaba da masoyi na sanar da shi za mu yi yaƙi ni da shi in Allah ya ce zai yi yaƙi da kai za ka dawo kenan lafiya ka tafi yaƙi da Allah ka dawo lafiya balle ka dawo da ganima ko Amerika ce aka ce za ta yaƙi Najeriya ai mun kaɗe balle Allah to ga muna tare da su cikin state muna tare da su cikin local government muna tare da su cikin kowane abu a gari ɗaya gida ba a bar wannan abun ba ko mai a ce kai kafiri ne kai mushriki ne kai kaza ne alhali kuwa abin da kake yin nan addini ne shi wanda yake ce maka mushrikin nan in ya bar sallah maka malami to ka zagi manya ka zagi waliye ka zagi kafirta musulmi to yanzu nan za ka zama babban malami mai magana a rediyo mai magana a talabijin Allah ya kiyaye mu Allah ya kiyaye na kasar mu muna godiya minista ka gaya wa jama'a ka duka mun gode musu Allah ya saka min watan addinin mu Allah cikin tausayi ya yi waɗannan addinin zaman lafiya ɗayansu ya kauce kan hanyarsa amma matukan wannan ya tafiya kan tausayinsa wannan yana tafiya kan zaman lafiyarsa to ba za a yi faɗa ba saboda haka Allah gyara mana kasar mu Allah ya lafiya da mu da kirista da musulmi da wanda ba kirista ba su da Allah سبحان ربك رب العزة عما يصفون